Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambitions Hausa TV. So yau ma na kawo muku wani sabon bidiyo akan wannan shahararren ɗan ta'adda kidnappers wanda aka fi sani da Bello Turji, inda ke magana akan Bello Yabo kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan. To kar ku manta dai ku danna like sannan ku subscribing domin samun sabon bidiyon. Mun gode. To kowane malami ne ka san mutane da yawa ba mu bin addini to cikin dai ayar Qur'ani akwai wata aya wadda ka cewa inna dina inda Allahi islamu duk musulmi ya sa wannan aya cikin aya ta 50 ce ma cikin hizbi na 50 ne don duk malamin da an Najeriya da duniya ma baki daya ya sani ya san abin da wannan aya ke nufi kaga wanda bai santa ba bai kawo ta sannan kuma ai magana cewa ba mu bin addini to ba addini ba nashi bane na Allah da ya halicce mu ne saboda ko mun yi bai gane ba sannan magana yanzu nan ne ai masallaci ka isko ni kuma sallah ni ba kai na nawa ba mahalicci na nawa saboda ina gudun haduwa ta da shi kuma biyan bukata da Bello ya buke bukata in yi mai yazo ya ce na zauna da ni kurkuku ƙarya yake haɗin ma malami ne na gaskiya to ko bai taba wa kowa ƙarya ba ne sai Allah ya isa man saboda ya yi mani ƙarya ni ban taba zuwa kurkuku ba duk jami'in tsaron Najeriya tun da nake duniya ba a taba kai ni ko sai yan sanda ba haka Bello ya ce ya gani ko ƙarya yake tsogoronta kowane ne shi ya kuma sannan ya buɗe baki ya ce Turji bai sallah bai mi barawo ne to shi ra'ayi ne ya faɗi sannan shi Turji ya san abin da yake yi kuma ba shi yake bauta ma Allah da ya halicce shi yake bauta ma haka don haka ba sai ya zo ga Bello ya buƙatar da yake ciki ba. Mun gode da kallon bidiyon nan, kar ku manta ku danna like sannan ku subscribe.